lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa, lamarin rayuwa. Komai yakan sauyawa sai mu yi haƙuri. Allah sarki shi ke da ikon komai zai mana magani. Lamarin rayuwa muke ciki, ya Allah kai magani. Wani ya yi kuncin bakin ciki, wani ko da idansa bai gani. Lamarin rayuwa bakin ciki, wani ya yi dariyar farin ciki, wani halin mai misaltuwa. Lamarin rayuwa, lamarin rayuwa. Wacce fa ka san nan ba sha uku za ka samu. Dubban bar aikin nan sai gobe saboda kaga magarba ta yi. Haka ne, ni kana na gaji, to amma kai ka riga ka san yanayin wannan. Sai samu kawacin da an fara aikin a gama. Wani ba garin magarba ta yi ne ba da isa tafiya za su ga shi ba tafiya ne. Bari ko gobe da safe ina zuwa kuma gama aikin ko sai mu tafi. Ni kana na san aikin ba gamuwa zai ba, amma in san samu ne mu ƙarisa. Shi ga Wai maganganun me nake ta ji kuna yi ne? Oga da mun oga ina ganin aikin nan da mun dan bashi sai gobe sai mu ƙarisa. Asta wai me yake faruwa ne akan kwana biyun nan? Aikin nan fa na ce yau nake so a gama a tura mutumin nan. Ai impossible. Wannan aikin yau za a gama shi, tomorrow gobe yayi nisa. Ba matsala oga sai oga. Aikin nan yau za a gama shi. Saboda totally mun yi alƙawari da mutanen nan yau za a kai. Wai master me yake damun ka ne kwana biyun nan ne? Saboda in dai ba aikin nan ba akwai problem, saboda ya ce in tura mar da motar nan duk yadda za a yi a yau din nan. Sai ka rika wani abu kana wani shigar da kai. Ba na oga. Yawa oga dan ba ina dan so zan yi wata magana da kai ne haka. Ai rabu da ni ina zuwa. Salamu alaikum. Ina ji. Salamu alaikum mama, an wani lafiya gida. Ya mai jiki. Gaskiya na ce dama yau ina tunanin ba zan samu dawowa gida ba. Kawai za ku iya kulle gidan saboda wallahi aiki akai magana sosai. To a gidan sharu kawai sai a can zan kwana. Wallahi aiki a dan mana yawa a gari da. Ba ita mai jikin to sai a kuma kula da ita. Na wato shikenan. Kai nan dauko abu da kai nan lamarin rayuwa. Assalamu alaikum. Na'am, a rasu mu. Kuka ba da maganin komai ba. Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum assalam. A rasu mana shigo. Ka tsaya daga nan. Ya kuma naga tana kuka ne. Ai wannan yar tun da ta tashi bacci take wannan kuka. Wasu take yi daga ummanta. Kika ce amma sunan ki? Sunana Aisha. Ni Aisha ni sunana Ahmad. Kuma kamar yadda na faɗa miki cewa wannan ita ce mahaifiyata. Ina nufin mama ta kenan. Kuma ni haifafan garin nan ne. To saboda haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ni zan yi magana da oga. Ko ma ina ne garin ku insha Allah za mu da ki. Ba na son kuma garin. Din mama na ma ba za ta yi farin ciki ga komawa ta ba. To kin ga hakuri zaki sai ki mana bayani. Sai mu gane ta ina za a taimaka miki. Ko zai taimaka miki ko? Alaikum haka ne. Wannan wani al'amari ne da ban taɓa tunanin zai saka ni halin da nake ciki yanzu ba.
na ji wohu. Babu can kunnen da ban muku ba. Babu gargaɗin da ban muku ba akan sirrika na ku daina zuwa kuna tunar kashi. Kuna kwakwada shi a gari. Yanzu yawa gari yawa ya. Kuka ma za ka yi? Ba wani Allah ya taimaki waso nawa ne ina cewa Allah ya taimake ka kana yagan sirrika na. Yau gashi an kawo mun ku. Ba wani mai gida na karɓi uzurin ku Allah ya kashe ni duk sai na yanka ku wallahi. Sinu! Ku tamar uban kuwa ciyarin yafa! A zo da ita Sinu! Sinu! Oga! Jesse! Mai ciki? Oga! A garin yaya haka ta faru, a garin wace ka sassaɓa duk ba ku kulawar da nake. Babban abin da ya ɓata min rai, wai mace ta gudu kuna guri ba zan yadda da wannan ba. Oga ka yi haƙuri za mu nemo ta. Gidan uwarwa za ku je ku nemo ta. Har za ku nemo tan ka bari ta gudun na faɗa kana faɗa. Wallahi na koma jin harshen ka sai na yanke ma harshe yanzu wallahi. Sorry Oga. Oga shi kenan yanzu ta ci banza? Uwar ubansa ta ci banza a ina. Ku raina min hankali ko dan ka ta ci banza. To ba dan kai abu ku kai Sinu. Kai joka. Na ba ku minti 20 wallahi tallahi in ba ku zo da ita ba. Wallahi sai kun gane shayi ruwa ne. Duk yadda za ku a nemo man ita ina bayan gari. Kai ba za ka tawa yaran nan ku tafi. Ka fi ma da shi da Allah. Oga! Sinu ya aka yi. Mun je inda ya ce mu je. Amma ya ce da dukkan alamu ta hau motar Katsina. Katsina kuma. Yanzu ya kake son ai Sinu. Oga Katsinan za mu bi ta. Sinu. Ya jin ka Oga. Duk 80 din da ba za ta cika 100 ba. Allah ya tsine mata. Lallai sai kun da kayi losing numfasis. Kaya amfani da miran ka duba. Idan ba haka ba fa ta gudu. Da ni da ku akwai matsala. Ba zan karbi wani uzuri ba Sinu. Kai lissafi 80 ta cika 100. Ni haka zan gaya masu. Ba matsala Oga. Tabbas zuwa yanzu ummanki ta san cewa kina cikin matsala. Lili kwanan shine ta fi ki sanin kalubalen da ya saki ka baro wannan garin nan. Amma yanzu abin da za yi ki kira ta a waya sai ki faɗa mata cewa baki samu kin karasa Katsina ba. Ina ganin hakan shine zai fi. Ai wayata ta bata. Kuma komai nawa yana cikin waya.
Allah sarki. To kuma yanzu ya za a yi? Tunda ba ta da waya. Amma yanzu ba wata namba da za ki iya tunawa ki dan kira ka ko za a samu ta shiga ka. Zan iya tuna da ummata. Ok, alhamdulillah. Yau haka ake sa. Ashi, kira. Allah kyauta. Ba ta shiga bane ba? Ta ki shiga nan ba. Mama, zan yi magana da uba. Insha Allah har gida za a samu a kai ta. Assalamu alaikum. Barka da lafiya. Lafiya lau wallahi. Ya gida? Alhamdulillah. Balarabi. Jiya kaga da ya abun nan. Yana nan Balaraban ne yana kuma ko? Wallahi ban sani ba oga. Ni da yanzu ba wannan ba oga. Wallahi wata ya alfarma na zo ne da ita. Ina jin ka. Wato abin da yake faruwa jiya ka ga na daɗe ban zo gareji ba. Na dan je nan baya ne haka dan duba kuma sai na ga wani abu na tsotsayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya fada wata yarinya. To a takaice da yarinyar da na dauko ta na kai ta asibiti sai kuma na kai ta gida. La haula wala quwwata. Bayan na kai ta gida kuma to yanzu yau kuma da safe tana ta so za ta koma gida, tana ta cewa tana so dai ta koma gida. To shine nazo Allah uga inda yiwa a cikin ko mutanen ka ko dai da yanda za a yi a dan samu a mika ta. Ita yarinyar da a Kano take. Tabbas. Shine nace bara in zo Allah a duba uga. Ani na ta daman kuɗi kake bukata shi yasa ka je ina ta salati. Hankali na a tashi. Duba da irin yanayin da yanzu ake ciki a kasar nan, duk da dai za ka ga wasu mutanen ana ta kuka gwamnati ne to ka san jarabawa ita daga Allah take. Duk wannan wahalar da muke gani ba wai abu ne wanda yake zuwa ba daga Allah ne. Allah ne ya aiko da abin kaman kaddara ce da mun san sai ta same. To amma sai dai mu ta'adda ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Gaskiya ne uga. Amma abin da za a yauwa akwai wani haya ai ka san shi ko? Na gane. Darakta ne wani yana harkar wasan Hausa? Na gane shi wanda ka ba motar sara da muka aiki. To shi wanda aka gyara wa motar da ɗazu mun yi waya da shi. Na gane shi. Kaga kayi faduwa ta zo daidai da zama in ji malam Bawu. To alhamdulillah. Ya ce min zai tafi Kano an jima. To abin da zan yi zan kira shi. In ce madan Allah ina neman bekansi din mutum ɗaya a cikin motarsa. Idan Allah ya sa an samu to neman magana sai zo Allah da a samu amma kuɗi ne dai wallahi babu kaza abun yanayin sai a hankali ni ma fa wallahi oga ba da komai aljihu wallahi to sai kai hakuri sai zuwa anjima wanda ake wannan guduma daukan zafin Allah ka rufa mana asiri duniya wa lahira shikenan nagode Allah kai mana sintira da'i hakan ma nagode oga ba matsala nagode a'a daman dai ni ban san lamarin rayuwa lamarin rayuwa lamarin rayuwa lamarin rayuwa lamarin